domin gobenmu ta yi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin bin labari na shirin fim ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya. Domin shirin fim ɗin labari na shirin fim ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba. Domin ana samun ƙalubale na irin ta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fim ɗin labari na kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Farazzo iya a shirin fim ɗin baya ya yi amfani da kuɗi ne wajen wulaƙanta mutane domin ina taƙama da baban shi mai kuɗi ne wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Farazzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fim ɗin labari na dai shirin fim ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Kada ku manta a koda yaushe idan wannan shine karanka na farko ta yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana kanna ƙararrawar sanarwa domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fim ɗin labari na mai dogon zango domin ka shiga ka kalla kai tsaye. Muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da haka. Sannan ku da sake kasancewa mu a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko ta mai albarka. Muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana kanna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani labari ne akan shirin fim ɗin labari na mai dogon zango. Shi shirin fim ɗin labari na mai dogon zango shirin fim ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suke suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fim ɗin labari na da yardar Allah. Shi dai shirin fim ɗin labari na har gobe shirin fim ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta kamar yadda in kuka duba tun a shirin fim ɗin baya na labari na a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da su Farazzo da kuma mutane da dama dai wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba, wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi. Ya kamata mu nema wa kanmu mafita domin gobenmu ta yi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin fim ɗin labari na shirin fim ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya. Domin shirin fim ɗin labari na shirin fim ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba. Domin ana samun ƙalubale na irin ta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fim ɗin labari na kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Farazzo iya a shirin fim ɗin baya
ya yi amfani da kuɗi ne wajen walaƙanta mutane domin ina taƙama da baban shi mai kuɗi ne, wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Brazzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba, to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fim ɗin Labarina dai shirin fim ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu, kada ku manta a koda yaushe. Idan wannan shine karanka na farko ta yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango. Domin ka shiga kalla kai tsaye. Muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Sannan ku da sake kasance mu a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar zarar mu ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani, labari ne akan shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango. Shi shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango shirin fim ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suke suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fim ɗin Labarina da yardar Allah. Shi dai shirin fim ɗin Labarina har gobe shirin fim ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta, kamar yadda in kuka duba tun a shirin fim ɗin baya na Labarina a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da su Brazzo da kuma mutane da dama dai, wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba, wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi. Ya kamata mu nema wa kanmu mafita domin gobenmu tayi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya, domin shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba, domin ana samun ƙalubale na irin ta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fim ɗin Labarina kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Brazzo iya a shirin fim ɗin baya ya yi amfani da kuɗi ne wajen walaƙanta mutane domin ina taƙama da baban shi mai kuɗi ne, wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Brazzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba, to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fim ɗin Labarina dai shirin fim ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu, kada ku manta a koda yaushe.
Idan wannan shine karanka na farko a yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana karna ƙararrawar sanarwa domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fin ɗin labari na mai dogon zango domin ka shiga kalla kai tsaye. Muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Sannan ku da sake kasance mu a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko a ta mai albarka. Muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana karna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani labari ne akan shirin fin ɗin labari na mai dogon zango. Shi shirin fin ɗin labari na mai dogon zango shirin fin ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suke suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fin ɗin labari na da yardar Allah. Shi dai shirin fin ɗin labari na har gobe shirin fin ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta kamar yadda yanzu ka duba tun a shirin fin ɗin baya na labari na a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da su Firzo da kuma mutane da dama dai wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba, wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi. Ya kamata mu nema kanmu mafita domin gobenmu tayi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin fin ɗin labari na shirin fin ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya domin shirin fin ɗin labari na shirin fin ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba domin ana samun ƙalubale na irin ta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fin ɗin labari na kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwar mu. Kamar yadda Firzo iya a shirin fin ɗin baya ya yi amfani da kuɗi ne wajen wulaƙanta mutane domin ina taƙama da baban shi mai kuɗi ne wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Firzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fin ɗin labari na dai shirin fin ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu kada ku manta a koda yaushe. Idan wannan shine karanka na farko a yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana karna ƙararrawar sanarwa domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fin ɗin labari na mai dogon zango domin ka shiga kalla kai tsaye. Muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Sannan ku da sake kasance mu a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko a ta mai albarka. Muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana karna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani labari ne akan shirin fin ɗin labari na mai dogon zango. Shi shirin fin ɗin labari na mai dogon zango shirin fin ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suke
suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fim ɗin Labarina da yardar Allah. Shi dai shirin fim ɗin Labarina har gobe shirin fim ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta, kamar yadda yanzu ka duba tun a shirin fim ɗin baya na Labarina a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da su Firzo da kuma mutane da dama dai, wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba, wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi. Ya kamata mu nema wa kanmu mafita domin gobenmu tayi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya, domin shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba, domin ana samun ƙalubale na irin ta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fim ɗin Labarina kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Firzo iya a shirin fim ɗin baya ya yi amfani da kuɗi ne wajen wulaƙanta mutane, domin yana taƙama da baban shi mai kuɗi ne, wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Firzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba, to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fim ɗin Labarina dai shirin fim ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Kada ku manta a koda yaushe idan wannan shine karanka na farko ta yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana na ƙararrawar sanarwa, domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango, domin ka shiga ka kalla kai tsaye. Muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Sannan ku da sake kasance mu a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana na ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani, labari ne akan shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango. Shi shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango shirin fim ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suke suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fim ɗin Labarina da yardar Allah. Shi dai shirin fim ɗin Labarina har gobe shirin fim ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta, kamar yadda yanzu ka duba tun a shirin fim ɗin baya na Labarina a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da su Firzo da kuma mutane da dama dai, wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba, wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa
a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi. Ya kamata mu nema wa kanmu mafita domin gobenmu tayi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya. Domin shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba. Domin ana samun ƙalubale na irin ta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fim ɗin Labarina kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Firzo iya a shirin fim ɗin baya ya yi amfani da kuɗi ne wajen wulaƙanta mutane domin ina taƙama da baban shi mai kuɗi ne wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Firzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fim ɗin Labarina dai shirin fim ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Kada ku manta a koda yaushe idan wannan shine karanka na farko ta yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana na ƙararrawar sanarwa domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango domin ka shiga ka kalla kai tsaye. Muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Sannan ku da sake kasance mu a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko ta mai albarka. Muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana na ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani labari ne akan shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango. Shi shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango shirin fim ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suke suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fim ɗin Labarina da yardar Allah. Shi dai shirin fim ɗin Labarina har gobe shirin fim ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta kamar yadda in kuka duba tun a shirin fim ɗin baya na Labarina a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da su Firzo da kuma mutane da dama dai wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi. Ya kamata mu nema wa kanmu mafita domin gobenmu tayi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya. Domin shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba. Domin ana samun ƙalubale na irin ta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fim ɗin Labarina kuma ina koyar da mu yadda
ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Prezzo iya a shirin fim ɗin baya, ya yi amfani da kuɗi ne wajen wulaƙanta mutane domin yana taƙama da baban shi mai kuɗi ne, wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Prezzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba, to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fim ɗin Labarina dai shirin fim ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu, kada ku manta a koda yaushe. Idan wannan shine karanka na farko ta yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango. Domin ka shiga ka kalla kai tsaye. Muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da haka. Sannan ku da sake kasance mu a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani, labari ne akan shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango. Shi shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango shirin fim ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fim ɗin Labarina da yardar Allah. Shi dai shirin fim ɗin Labarina har gobe shirin fim ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta, kamar yadda in kuka duba tun a shirin fim ɗin baya na Labarina a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da su Prezzo da kuma mutane da dama dai, wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba, wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi. Ya kamata mu nema wa kanmu mafita domin gobenmu tayi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya, domin shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba, domin ana samun ƙalubale na irin ta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fim ɗin Labarina kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Prezzo iya a shirin fim ɗin baya, ya yi amfani da kuɗi ne wajen wulaƙanta mutane domin yana taƙama da baban shi mai kuɗi ne, wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Prezzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba, to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fim ɗin Labarina dai shirin fim ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku
kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu, kada ku manta a koda yaushe. Idan wannan shine karanka na farko ta yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fin ɗin labari na mai dogon zango. Domin ka shiga kalla kai tsaye, muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da haka. Sannan ku da sake kasance mu a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani, labari ne akan shirin fin ɗin labari na mai dogon zango. Shi shirin fin ɗin labari na mai dogon zango shirin fin ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fin ɗin labari na da yardar Allah. Shi dai shirin fin ɗin labari na har gobe shirin fin ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta, kamar yadda yanzu ka duba tun a shirin fin ɗin baya na labari na a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da su Firzo da kuma mutane da dama dai, wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba, wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi, ya kamata mu nema kanmu mafita domin gobenmu tayi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin fin ɗin labari na shirin fin ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya, domin shirin fin ɗin labari na shirin fin ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba, domin ana samun ƙalubale na irin ta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fin ɗin labari na kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Firzo iya a shirin fin ɗin baya ya yi amfani da kuɗi ne wajen wulaƙanta mutane, domin ina taƙama da baban shi mai kuɗi ne, wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Firzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba, to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fin ɗin labari na dai shirin fin ne wanda za a haska shi ranar Juma'a insha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu, kada ku manta a koda yaushe. Idan wannan shine karanka na farko ta yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fin ɗin labari na mai dogon zango. Domin ka shiga kalla kai tsaye, muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da haka. Sannan ku da sake kasance mu a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani, labari ne akan shirin fin ɗin labari na mai dogon zango.
Shi shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango shirin fim ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fim ɗin Labarina da yardar Allah. Shi dai shirin fim ɗin Labarina har gobe shirin fim ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta, kamar yadda in kuka duba tun a shirin fim ɗin baya na Labarina a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da su Firzo da kuma mutane da dama dai, wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba, wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi, ya kamata mu nema wa kanmu mafita domin gobenmu tayi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya, domin shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba, domin ana samun ƙalubale na irinta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fim ɗin Labarina kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Firzo iya a shirin fim ɗin baya ya yi amfani da kuɗi ne wajen wulaƙanta mutane, domin yana taƙama da baban shi mai kuɗi ne, wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Firzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba, to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fim ɗin Labarina dai shirin fim ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa ƙarshen shirin namu, kada ku manta a koda yaushe idan wannan shine karanka na farko ta yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa, domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango, domin ka shiga ka kalla kai tsaye. Muna godiya da sauraron mu. Assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa a cikin sabon shiri. Wannan shine karanka na farko ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye magagar da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Da farko dai kamar yadda kuka sani, labari ne akan shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango. Shi shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango shirin fim ne wanda yake tafe da abubuwa na ban al'ajabi da kuma abubuwa waɗanda suna kasancewa a rayuwar mutum ko kuma makamancin haka. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna masu yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ake sa ran za a haska shirin fim ɗin Labarina da yardar Allah. Shi dai shirin fim ɗin Labarina har gobe shirin fim ne wanda yake koyar da mu abubuwa da dama na rayuwa da kuma yadda za ka yi zaman rayuwa da kuma yadda mutum yake tsintar kansa a rayuwa. Abu ne wanda yake karantar da rayuwa ita kanta, kamar yadda in kuka duba tun a shirin fim ɗin baya na Labarina a season na farko wanda aka dinga yin soyayya tsakanin su Sumayya da
su Prezzo da kuma mutane da dama dai wanda har season ya ƙare ba a samu wanda ya aure ta a cikinsu ba, wanda hakan yake nuni da cewa irin abu ne wanda yake faruwa a rayuwar mutane da dama. Wannan irin abu da yake faruwa a rayuwa abu ne maras daɗi. Ya kamata mu nema wa kanmu mafita domin gobenmu tayi kyau kuma domin mu ƙara samun masoya na gari. Saboda ita rayuwa dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake samun wani abu. To ya kamata mu kasance masu haƙuri a koda yaushe. Shirin Binni Labarina shirin fim ne mai kyau wanda yake ya sha bamban da irin shirin fina-finai wanda kuka sani na baya. Domin shirin fim ɗin Labarina shirin fim ne wanda yake nuna mana soyayyar juna da kuma soyayyar ahali da kuma soyayya kafin a yi aure. Kuma soyayya ce wacce ba za ka ce ba a gaske take faruwa ba domin ana samun ƙalubale na irinta a rayuwa da gaske sosai. Amma a cikin shirin fim ɗin Labarina kuma ina koyar da mu yadda ya kamata muna yi wa iyayenmu tarbiyya da kuma muna ɗaukar su da muhimmanci domin su ne jigo a rayuwarmu. Kamar yadda Prezzo ya a shirin fim ɗin baya ya yi amfani da kuɗi ne wajen wulaƙanta mutane domin ina taƙama da babanshi mai kuɗi ne wanda hakan ya sa masoyiyar da yake so ma baya yi mata hankali. Amma sai dai daga ƙarshe an samu labarin cewa akwai taɓuwar hankali a kansa. Wannan abu shine wanda ya wanke laifin Prezzo. To ya kamata mutane muna yin la'akari da in dai ba wai muna da matsalar rayuwa ba ko matsalar ƙwaƙwalwa ba to mu bi iyayenmu sau da ƙafa domin mu samu dacewa. Muna addu'a Allah ya sa mu dace. Shirin fim ɗin Labarina dai shirin fim ne wanda za a haska shi ranar Juma'a in sha Allahu mai zuwa. Sai ku kasance cikin shiri domin ci gaba da kallonsa domin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda aka saba. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana ranar da alkhairi. Amin summa amin. Nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Kada ku manta a koda yaushe idan wannan shine karanka na farko ta yadda mu muna so ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin shine zai sanar da kai a duk lokacin da aka ɗora shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango domin ka shiga ka kalla kai tsaye. Muna godiya da sauraron mu.